lamura na baki zaira da hannu kai ke Nazira tana ganin ki wannan yarinya kina so ki zama mata wannan iska yarinya sai ta yi maganin ki Allah za ta yi maganin ki za ta yi maganin ki za ta ci ta karanta wannan ta karanta kai kuma shiru ɗan iska ko karatu wannan suna taki wannan ta kalle ki ai dole ki kira ta da wannan suna Allah ta taso ne wannan ko kuma ta ba sai ka taso ba sai kawai tana jin ka magani nake so tana jin ka wannan amma ina jin kunya ka ba je kunya ta wannan ka bada mata uzurin ka za ta baka magani ko nan ne ka bukata shege mala ashi ya san sirri malamin na tsohon banza shege kabila durun waki wannan yariyan mun waki ne ta zo ganin ta kina mata wannan shege malam Allah gawar ta mala tana jin ta wannan da ni za ka bani amma ina jin kunya a ka dai ina jin kunya ta wannan rana fata da ne kuma ni da kyau za ta baka wannan magani ga Allah za ta baka wannan magani yanzu ka je wannan gida za ta yi kuma ka wannan gida za ta kai maka wannan za ta kai maka wannan gida za ta kai maka magani ga Allah amma za ta ganta wannan da dare ku ka dawo za ta ganta ba matsala bane ka je gida wannan za ta yi kuma ta da wannan magani shikenan ta karanta alaiki salamu ki shiru wannan da Allah ki tashi ki wannan kullum kuna karatu ba ki gani har yanzu ba ki sauke wannan Qur'ani ba tashi ki wannan wuri ki tashi ki mata wuri tunda kaga mallam ya ce mu tashi mu ce an samu haraka da babanki ne tana yi malam gaskiya almajiran ga naka gaskiya sun fara shiga min ido wani yana abu ne haka duk wata iyayenta tana bata naira miliyan na zo wurin ka ga kawata nan na kawo ita ma za a ba ta magani wanda zai kuma ta so ta zama kai ma ka gane ai za ta bata magani wannan shi sa da ta baki wannan magani mazu ta kai miki wannan maganin gida kuwa ya kawo mini kuma ya yi aiki sosai shi sa nace bari in kawo ta don na san in na kawo ta zai aiki sosai in je ita ma tana bada wannan sai sai ga yariya za ta yi ka miki wannan yariya ki je gida za ta yi ka miki da wannan magani to shikenan yawa za ki ga mata za ta ci mata ba tana ci mata wannan Assalamu alaikum. Amu alaikum. Ya ni ganka nan kai tagumi kai shiru kai kadai sai sun baki kake. Ba dole ba arabin Allah tunanin da nake yi wa da malami ne zan je wurin si domin da wata tambaya nake. Kankat. Kai barin gashi nan kosai gaban kuliya. Wallahi akwai malam mai kankat. Ko me kake so na duniya da kaje ka gaya mai. Kamar yankan yuka ne ake shi na gaya ma. Ka bar wannan magana a kasar Turawa an san dai. Amma da guri mun je muna zai masu to wannan na gaya ma shi har kasar Turawa kasan masu jan kunni sun san dai ana jirgin nan sosai ma kuwa to da ka sani arabin Allah in mun ka je wurin si abinda muna so in dai mun samu ko sai ka kwatar da hankalinka ko buba bai yadda ba sai na je na samu maka karsana arabin karsana na baka duka na wani kare ni ko wallahi zan yi kokarin da duk zan yi in ce in gana hada ka da shi yanzu mu je ko mu je